Bayar son mahaifina irin rayuwa ta samar da yanayi mara daɗi. Na kasance jajirtacce wanda ya tsaya da ƙafafuwansa, ya ɗauki nauyin kansa, ya yi karatuttuka kuma yake taimakawa 'yan uwansa. Duk lokacin da na taimakawa 'yan uwana, irin albarkar da mahaifiyata take samu, wannan abin yakan saka ni farin ciki. Sunana Nuhu Abdullahi, an haife ni a garin Kano a shekara 31 kenan da suka shuɗe. Na yi primary school ina a Gigi Special Primary School, na yi secondary school ina kuma a Government College Kano, na yi karatu a Kano State College of Arts, Science and Media Studies watan CAS, na yi karatu a Northwest University Kano, kuma na yi karatu a Aminu Kano College of Islamic and Legal Studies. Na karanci English and Hausa diploma a CAS Kano, na karanci film and TV production a Northwest University, na karanci mass communication a Legal Kano. Watan na shiga Kannywood ne a matsayin wata masana'antar da zan zuba jari in samu riba a matsayin mai shirya fina-finai a wancan karin kenan. A dalilin haka na shiga kuma na fara shirya fina-finai a kamfanina na GG Films Production, na kuma shirya fina-finai da dama irin su Baya da Kura, Ana Wata Ga Wata da sauransu. Babban abokina a Kannywood shine Ibrahim Birniya. Watan budurwata ta farko na jin Fauziya. Fauziya ba zan banta ba lokacin ina secondary school JSS2 insha Allah. Watan budurwata ta biyu kuma ita ce ta ƙarshe, matata kenan. Babban abin farin cikin da ba zan taɓa mantawa da shi a rayuwata ba, bayar son mahaifina irin rayuwa ta samar da yanayi mara daɗi. Na kasance jajirtacce wanda ya tsaya da ƙafafuwansa, ya ɗauki nauyin kansa, ya yi karatuttuka kuma yake taimakawa 'yan uwansa. Duk lokacin da na taimakawa 'yan uwana, irin albarkar da mahaifiyata take samu, wannan abin yakan saka ni farin ciki. So akwai wani lokacin da na taɓa yin wani abun kyautatawa ga 'yan uwa wanda mahaifiyata ta saka min albarka. Wannan albarkar ta musamman ce a wannan ranar, na ji daɗin ta ƙwarai da gaske. To wannan babban farin cikin da na samu a wannan ranar ya sa ba na manta da wannan farin ciki. Kyauta. Ya, ƙwarai kuwa. An taɓa yi min kyauta. Akwai kyautar da aka taɓa yi min wadda ba a taɓa yi min irin ta ba, wadda kuma ba zan taɓa manta da ita ba. Wani mai gidana ne ya min kyauta, amma ba zan faɗi wace irin kyauta wace. Tambayar da aka fi yawan yi min a gari shine ina Sumayya, Mahmud ina Sumayya. A yanzu ita ce tambayar da aka fi yawan yi min gaskiya a gari. Sumayya tana nan? Watan ka ce a Labarina series ana nuna Mahmud mai kwaɗayi da sauran fushi. A zahiri kuma Nuhu Abdullahi kenan. Bai da kwaɗayi ko bai da sauran fushi. A Labarina kuma wancan Mahmud ne, wani labari ne aka kirkira domin a samar da wani yanayi ta karakter da aka gina, wanda marubuci Ibrahim Birniya ya kirkira. Sin ɗin da ya fi tsaya min a rai a cikin shirin Labarina shine sin ɗin da Sumayya ta zo ta same ni wurin aski, wanda ina zarginta da yin fasikanci da Nuru mai kemis. So wannan encounter ɗin da muka yi da ita, maganganun da ta ringa yi sun shiga jikina sosai. Ba zan taɓa manta da wannan sin ɗin ba sosai, ta yadda take ƙoƙarin ta ga ta wanke kanta daga zarge-zargin da nake mata na fasikanci, da kuma nuna cewar fa shi wancan Nuru mai kemis yana yi mata abin da yake mata ne domin ya rasa abin da yake nema a wurinta, kuma ni na cece ta, na ba da kuɗin maganin da
mahaifiyarta ta samu sauƙi ba tare ta shiga wancan halakar da yake ƙoƙarin jefa ta ba. A cikin shirin a cikin Kannywood wanda na fi jin daɗin wasa da shi ko ce fitowa fina-finai da shi suna ta dama. Kasan mu a matsayin mu na jarumai ba mu fiye cewa da wani za mu yi taka rawa ba ko kuma da wancan za mu taka rawa ba. Kusa duk wanda aka haɗa ka da shi za ka ji daɗi, especially professionals, mutane irin su Fati Washa, Hadiza Gabon, Ali Nuhu, Adam Ezango. Idan aka haɗa ka aiki da su Nafisa Abdullahi, za ka ji kana yin abin da gaske ne. Yanzu kamar ni da Nafisa Abdullahi kusa in ce a yanzu na fi jin daɗin aiki da ita saboda irin sabon da muka yi da ita a aiki sosai na labari na ya sa inda ina aiki da ita zan ringa jin kamar da gaske ne, mun samu ne shakuwa na aiki da ita sosai. Akwai waka da na fi so a cikin Kannywood a yanzu wadda ake yayi shine ta Fanan ta Umar M. Sharif ba, na fim din Mansura Isa wanda ake ma nuna a hali yanzu a Kano. So wannan wakar ina son ta sosai da sosai. Wani ya rike baitoci ba, kawai zai saurari a mota ne. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa da nake goyon baya ita ce Barcelona.